Fikira Hausa TV, tasha zaɓu kuma don ku. Allah ranka masa na. Muna shera muku fa. Ko ba zauna ce ke, ko ba zuwa ki zo dan samu miki. Yanzu nan. Yanzu nan ba. Ni nake kuta na karaɗe garin nan kaf amma ban sami yarinyar nan ba. Saurayi yanke so a samu min mai mota. Ki zaɓa mana hoto, ki yi hoto da kyau. Hoto da ki da kyau. Dan Allah ne in na ba ku hoton nan Allah isa ku nuna wa Rayya. Allah waya. Kina da waya? Ina da waya. To nan bar waya ki. Lamba kila banza karshe farko tsakiya an ga Allah Ya tanganta. Fikira Hausa TV ke gabatar muku da sabon shirin ta mai suna sana'a area. Yanzu gaba ɗaya ƙawayen mu da muka taso da su duk an musu aure ne ma nake ma in rasa ƙawayen ma da zan yi yawo da su. Allah ba mu. Haba kai. Ka zo mana Allah ba wani abu zan ma ba. Ina kan wata take? Na karaɗe garin nan kaf ni ban ga yarinyar nan ba. Ai ko ba za ki ganta ba. Kayana ne na sallah na ɗauko zan je in heƙa hoto. Sabon shirin barkwanci mai dogon zango ya zo muku da nasa zubi da tsarin na gani na faɗa. Ki ga mu cikin samu miki. Kai me za ka je wajen ta ne? Ya za a ce wai mace a hoto za a zo a kama macen da tana son kai aure. Wai na kuke? Iya? Bulki. Ba zai wa ce ana rena mana iyaye muna kallo ba. Da haka ba za mu kyale ba. Wannan hajjar Allah ya ka aure. To wannan abu biya ake ko ka fi sabilillahi kuke. Ku ina mijina nake nema yana ina. To yaya ta samu ne? To me yake faruwa? Ni ba zaura ce. Mashirin shirin Khalid Muhammad Chesi Town ba da labari da tsara shi Buhari Kurmawa. Daukar nauyin shirin Muhammad El Bashir, mataimakin mai bada umarni Yusuf A Sheka, bada umarni dan iyan gandu. Kan fura kake so abinda nake so. Hukuma ce za ta shiga tsakanin da ku. Dama ne Allah ya cewa duk wanda ya kashe min kare ba zan bar shi ba. Ku yi subscribe ku danna alamar ƙararrawa don ganin wannan ƙayataccen shirin na sana'a area.